Assalamu alaikum. This video is for you girls. Mata masu girman kai, masu cutar da kansu. You're in love with a guy, kina son guy, but ba ki faɗa mai ba saboda girman kai da ke kawai ayyo kina da class. Mata, kuna da abin da yana cutar da ku. In kina son guy, ki cire girman kai, ki cire komai ki same shi. Baba ina son ka, I love you. Ban san ya za a yi ba. Baki san maybe a guy will never bounce you. Guy baya kusa. Kullun neman na kan shi yake. Kullun cikin nema yake. Guy ne baki bai yaba mata 60 duka su fola mashi. Guy baya kusa. So in kika same shi ba wai mutuwa zaki ba. Ba kuma kashe ki za a yi ba. Still kawai zai ce ne yana son ki. But amma ke kin gwammace sai ya wuce kin ganshi da wata sai ki ji kin fara kuka ba gobe kin ganshi da wata ba kuka yau kuka gobe kuka everyday har hawayenki in aka yi wasa sai a cika jifitan ka da shi. Duniyan nan kula kai making effort ka nuna kana so. Wai zaki je ne tahajjud ba ki je sujjada kina Allah ka bani jumare Allah ka bani jumare bayan ke kina nan baki tashi ka je ka samu jumare baki gwada ka ce ai jumare gashi yau ina son ka.